mun karanta hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man amila amala qaumi lut la'anallahu man amila amala qaumi lut la'anallahu man amila amala qaumi lut annabi ya ce Allah ya tsine mawadda yake irin abinda mutanen annabi lutu suke. Allah ya tsine mawadda yake irin abin da mutanen annabi lutu suke. Allah ya tsine mawadda yake irin abin da mutanen annabi lutu suke. Da yawan malamai suka ce laifin nan ya kai bango, tsinuwa uku take wa mutum ɗaya. Kuma yana daga cikin abin da zai buga ma zuciya, ya ɗaga maka hankali. Wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akafu ala ummati amalu qaumi lut. Annabi ya ce mafi tsoron abinda nake tsoro kar ya shigo ma al'ummata, annabi ya ce aikin mutanen annabi lut. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce in akwai abin da ya fi daga mun hankali ya fi ban tsoro kar ya fada cikin al'ummata, annabi ya ce aikin mutanen annabi lut. To yanzu luwaɗi ya fantsama cikin al'umma, waɗansu neman duniyarsu, harkar tsafe-tsafensu, waɗansu jaraba da fitina irin ta shiga. A gefensa mun yi magana akan maɗigo, asihaq, lesbianism, mace ta bi mace 'yar uwarta. Yadda 'yan luwaɗi namiji ke bin namiji, haka mace take bin mace. Yanzu ma digo shi ma ya fantsama a cikin al'umma fiye da duk yadda kuke tsammani, fiye da duk yadda kuke tsammani, fiye da duk yadda kuke tsammani. Ma digo ya fantsama a tsakanin al'umma. 'Yan mata da yawa sun fada, matan aure da yawa sun fada, zawarawa da yawa sun fada harkar ma digo. Mace ce take bin mace 'yar uwanta, mace ce take bin mace 'yar uwanta. Ga harkar masturbation, biyan bukata da hannu, mutum ya dinga wasa da al'aurarsa, yana wasa da al'aurarsa, ko mace ta dinga sa hannu a al'aurarta har sai ta biya bukatarta, ko a yi amfani da hannu ko da wani abu. Duk ya fantsama cikin al'umma. Masifar fataki kaga mai mata ma wai yana masturbation, yana biyan bukatansa da hannunsa. Kai ka san ai ka sha kwana, ka ratse jeji, kai ka san ai ka ratse jeji. To waɗanda suke wannan harkan biyan bukatansu da hannayensu, da maza da matan, ran da muka yi wannan darasi na gaya muku sun fara shiga fitintunu masu muni. Da yawa suna samun matsala na ciwon hauka. Mai masturbation kansa yakan bude, yakan samu yanayi na rikicewa da rashin natsuwar rayuwa, banda cututtuka da za su addabe shi. To duk waɗannan alfasha Ubangiji ya ce kar mu kusance su.